A jiya fa na ga buturanka fa tana hira da wani fa. A kai wannan taɗin ƙarya ne wallahi. Zancen ƙarya ne. Ni kadai take so ba ta da wani saurayi sai. Ni da Bebe fa muka ganta fa. Bebe ma san saurayin fa. Amma yarinya na fa ta ce ba wani shege ba sani fa. Amma waye da Allah ga yan nan? Tunda baka yadda da mu ba za mu ga ma ba. A da Allah ku taimaka ku ga mu. Abdul Ahmad da Allah ku saba kiwa nan magana. Bai kamata ana gaba ana tarayi. Abu abokina ka dinga gaya mara gaskiya mana me abun wannan in gaskiya ne ko ka gaya masa. Amma ka ci albarkacin Ahmad da Abdul. Amma duk da kan mare ba zan gama ba. Bebe ya gama. Ma gaskiya bana sayar wani abu daga tambaya kawai sai ka mare ni. Na fasa jin magana kuma ni gidan ran tafi. Tun da haka ne. Rike magana ka zo. Rike magana. Sai. Ahmad Jirani. Kai, daga ina kuke ne? Daga gida. Daga gida? Kun zo da ku ce kun san me faru nan jiya? Yalla ko musani ba me yake faruwa. Yanzu ina ra ku ce. Kai ka faɗa musu inda zamu je mana ka zauna a bayan mashin ka shiru kana jin to ai za mu je Me yake faruwa ne? Uga wanda ya zo sai shirmo magana yake a mutane mun kasa fahimtansa ba. Ku tsaya mu ga. Mene maganar sa? Yalla bai dan Allah ku ya kuri alfarma nake ne. Kurau ba dama baya ina. Yalla bai. Ku daka min shi ku tafi da shi. Wow! Yalla bai.